To karan ya haɗa Mati Goga na Nijar daga jihar Maradi da kuma ɗaya daga cikin zarata 'yan kokowa na ƙasar Senegal ga tana ana fafatawa a hannu take Mati Goga shiga mana kai Mati Goga ya shiga ya ɗarme a ina an ci ƙarfin Mati Goga an murƙushe shi an riƙe Mati Goga an riƙe hannun an hana Mati Goga walawa an hana shi walawa ta kubce ta sake ɗarmewa to ga ta nan ta saki tsakankanin Mati Goga da kuma ɗan Senegal ga ta nan ana ta fafatawa to bari mu gaya ne za a yi ga ta nan karan batta tsakankanin Mati Goga da ke wakiltar Nijar a ƙasar Senegal ya kuma fito daga jihar Maradi a karo na gasa ta musamman da aka shirya albarkacin waɗansu ababe da suke da nasaba da cika shekaru na ƙasar ta Senegal da samun 'yancin kai to ga ta nan kokowa ce ta musamman ga ta nan yawa Mati ya so ya shiga ya samu ƙawa amma ina ɗan Senegal ya riƙe to ga ta nan dai a kai take kai alamu ɗan Senegal nan Mati ya yi shi ƙiba dai kuma jikin shi ɗan Senegal in ya yi Mati kamamman jiki to ya ake ciki ina ga tuni ma an sauya Mati to replay ta an ci tsatsan Mati to iko naka Allah a haka take an murƙushe Mati Goga ma'ana dai Mati daga Nijar ya sha kayi a gaban ɗan Senegal ba da wani ɓata lokaci ba cikin minti ɗaya da 'yan ƙiƙoƙi.